To kuma kai tun ɗazu kuma mun zo muna ta jira ka je ka ce mata gani na ƙara so mana. Wallahi baba fargaban ganin ta nake saboda ta fusata. Ka je ka kira ta. Shikenan. Ina zuwa. Kuma me ba kai ka ja ba? Wallahi. Ina nan. La. Baba ga ta nan zuwa. To wallahi ga ta nan. Dan Allah yadda dai ka gaya min da haka kuka yi. Wallahi abin da ya faru kenan. Ni dai a samu ta koma. Shikenan kar ka damu. Shine. Ba komai ba. Gaskiya baba a sayan da aka yi ta. Ba matsala barka. Wallahi na gaji da zama haka. Barka zo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannu baba da Sannu ya gida. Kai ba muri. Ba muri. Ba daidai ta mu za a yi. To daidai ta mu za a yi. Ai kyau a ji bakin wannan a ji bakin wannan. Tashi. What? Ke da ta nan. Bismillah Allah. Sai a sha abin da ya faru kenan. Wallahi ba wani abu ne. yanzu ya kake so Ai diyan da za a yi. Kai ki saki ki koma. to yanzu baba ya kake so a yi Kar ki koma kawai baki takardar ki kawai. Ya baki takardar ki kawai. to shi Kina gama idani kuma sai in shigo. Ai yadda za a yi kenan insha Allah. Kai. Ai ki koma kai ki wasa da koma gida. Kai tsaya. Salamu alaikum. Bayan na riga na gama jin kana hure mata kunni. Na ce ta koma gidanka.